Yes, Allah subhanahu wa ta'ala, the Most High say, "The man that let you create Allah Quran Hasana, wa you da'ifahu ida'afan kathira." Who among you is ready to loan Allah alone? Who among you is ready to borrow Allah his what? His property, his wealth, his strength, in order to multiply for him in a multiple fold? Who is ready? Am I ready? Or I'm still waiting? Till when? What? The time comes. Am I waiting? When the Yakin arrive? Am I waiting? Till when the angel and Malakul Maut arrive? Is that then I'm ready to what? To spend in the cause of Allah? After the owner of the leftover have become different people. If you are well trained, then use it in a proper shape. And if they are what? They are not well trained. They use it in a way that they drive costs on you. Wali Azubillah. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us aright. You don't need to speak much. And don't need to spend much time here now today. My brothers in faith and the sister who the voice can what? To extend to. How are we preparing? And who are we expecting? Are we expecting the what? Those other side to come and build the house of Allah in our community? When we can look, when we take look around, we look around our community, we can see a kind of what? Standard building. Why the house of Allah is what? Is not up to standard. Then this show the level of our faith. And if you are ready to what? To put it in standard, then Allah subhanahu wa ta'ala will what? Will open the way for each and every one of us, those who have the intention. Assalamu alaikum. Can I ask a question? Can I ask a question? Can I ask a question? Atakbir. They are loud boys outside now. Atakbir. Now, if I ready to what? To see that this very site and that very building will become in a what? Proper shape. And this place will become the right owner property of the Muslim in this community. Did I need to budget 1 million? Did I need to budget 1 million? Or 2 million? 100 million? With your 1 naira and the what? The sincere intention, who can be able to obtain this? Atakbir. Atakbir. Now, whatever you invest in this particular development, that is what? The development in your grave. That is the development in my grave. That is the development in our grave. And that is our what? Our building, our mansion, our terrace, our bungalow in the paradise. Atakbir. So if I ready to see that, yes, from today, I've what? Include this budget into my daily budget, into my daily activities. Please, can you raise your hand and say Allah Akbar? Can you raise your hand and say Allah Akbar? Can you raise your hand and say Allah Akbar? Now I want to call the Shugaba to his position. And let's see those who can what? Can pledge. And those who can what? Donate. To see that we generate huge amount of what? Amount of money today. And inshallah, as for from today, it continue. And for those who can be able to what? Possess data about our leader in this community, there's nothing we can say about them. Rather, may He Almighty Allah reward them this way and hereafter. Because they are very sincere, they are transparent, and they are what? They are ready to what? To work for the what? Islam in this our community and other community. I take it for them. I take it for them. I want Shugaba to come to his position, and let's see those who are ready to come and what? Take his account number. Or take the account number of what? Of Islamic, of this, or what? The Muslim account number of this community. Or those who are ready to donate. And in this, I would like to make reference to what? The life of the Sahaba. During the time of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they were in need of donation. Sayyidina Abu Bakr, in his life history, he used to give more donation than others. When the day arrived,
سيدنا عمر رضي الله عنه أمير المؤمنين in his mind said today my donation must be what? Not that of Abu Bakr. He went. He came back with half of what? Of his belongings. Half of his what? Belongings. Rebi Duki answer. Yadaw de me. Rebi Duki answer. Waiting for what? Sayyidina Abu Bakr radiallahu anhu will what? Arrive with. And when Sayyidina Abu Bakr arrived, they said Sayyidina Abu Bakr yazo mefaru. He arrived with all his own in his life. All he what? He owns in his life. Yazo de Duki answer. When he was asked by the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, what do you left for your family? He said, Allah. He left the family with who? Allah. Hasbun Allah wa ni'm al-waki. With Allah, if you have sincere intention, I pray that I should be the one to what? To make at least the largest contribution to this development. If you feel in your mind that you want Allah to open for you, to give you the zeal, the ability, the capacity to make the what? The largest contribution to this development, can you raise your hand and say, Allah Akbar? Can you say, Allah Akbar? Sugaba, I'm waiting. We want to see the first person to donate, whether to collect the account number or to make a pledge or to bring raw cash for this development. May Allah reward you as you are coming. Now, the first person, Atekbir. I can see some people are putting hand in their pocket. Munajira. Faruko Mutum won the Zekao donation. Kokuma a pledge. Nam Atekbir. In Ageji. Atekbir. Ageji Kajishan. In Ageji ne. Kazumana. Gahano Ashan. Jaka. Atekbir. Atekbir. Yes, some people are ready to come to collect their account number. You are welcome. Atekbir, the donation is going on. No. No. Atekbir. No. Atekbir. Imam Yazoko. To. Atekbir. Imam yana hanya zuwa ajeji kushigaga masu daga hannu ku kakarba. Atekbir. Gashi yanzu shi malam ya tuna mana cewa mu sani cewa mafin gidan de yafi gidajen duniya a bayan kasa shine gidan Allah. Kuma ga hadisi yana nuna cewa duk wanda yayi wa Allah gini, Allah zai gina mishi gida aljanna. Atekbir. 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 Sohu. Sohu, adede ta sohu.
eyes. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين عانية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يثمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سبحان الله العظيم، سبحان القدوس العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أدركنا شهر رمضان ثم أدركنا انتهاءه يوم العيد الأكبر. ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى إخوة الإيمان، ثم أعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم أحل الله لنا فيه الطعام وحرم علينا فيه الصيام، فتنبهوا إخوة الإيمان في هذا اليوم المبارك يجب علينا أن نتذاكر ونتزارى بيننا. قد تعلمنا أشياء كثيرة في هذا الشهر رمضان، ومنها الثبات على الطاعات. كنا في رمضان نصلي في الليالي ونصوم في النهار، ينبغي أن نستمر على ذلك. وهكذا تعلمنا عن الخشوع، تعلمنا عن الخشوع لأنه مهم جدا في قبول أعمالنا، ولذلك يجب علينا بعد رمضان أن نستمر على ذلك. هكذا التراهم بيننا، هكذا التراهم بيننا، وهذا يأكل تمرة وإذا رأى أخاه يأخذ هذه التمرة ويعطيه، هذا تراهم بيننا.
ينبغي أن نستمر بذلك. هكذا التآلف والتآخي بيننا، هكذا إيثار الغير كما ذكرنا، هكذا تعلمنا الصبر، لأن الصبر عماد الذي يصبر من صلاة الصبح أو قبل صلاة الصبح إلى غروب الشمس، لا يأكل ولا يشرب ولا وغير ذلك. هذا يعني درس عظيم أيضا. هكذا الإحسان إلى الغير، ينبغي أن نستمر لنحصن بيننا. هكذا كثير منا يفعلون المعاصي قبل رمضان، ولكن توقفوا حينئذ في رمضان، ولذلك يجب علينا أن نستمر على ذلك. وما إلى ذلك من الخيرات كثير تعلمنا في رمضان، يجب علينا إخوة الإيمان أيضا أن نستمر بالدعوات التي تطهر قلوبنا، كقوله عليه الصلاة والسلام: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، وقوله تعالى: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Atakaice hudubar mu a yau tana karantar da mu wasu al'amura masu girma. Na farko dai mu gane wannan rana, rana ne mai girma, rana ne da Allah ya ce mu ci abinci mu sha, annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Kuma duk wanda ya yi azumi a yau ya aikata haramun, zai je ya san irin amsan da zai baiwa Allah a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya wajaba a gare mu mu gane cewa mun koyi wasu al'amura da dama masu daraja, ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadana. Kaman menene? Kaman tabbatuwa akan aikin alkhairi, wani kullun sai an yi sallan tarawihi da shi, wannan tabbatuwa ne. Kullun sai an yi sallan tahajjud da wani, wani kullun sai ya bada sadaka, duk wannan tabbatuwa ne akan da'a. Yana da kyau mu ci gaba akai. Sa'annan kuma khushu'i, nuna tsoron Allah a cikin ibada. An gane ko? To wannan ma a koda yaushe yana da kyau a ci gaba. Hakan nan jin kan juna, tausayin juna. Za ka ga mutum yana tausayin ainihin makwabtansa, yana tausayin ƴan uwansa, yana tausayin sauran ƴan uwa da ake sallah da su, saboda menene? Watakila ba su da shi da sauransu. Yana da kyau mu ci gaba da wannan. Hakan nan abota da juna, sabo da juna, mu ci gaba da ƙarfafa dangantaka a tsakaninmu. Sa'annan ga fifita junanmu da muka koya a cikin watan Ramadan. Mutum ya ɓare dabino guda ɗaya zai ci, sai ya ga wani ɗan uwansa, sai kaga ya ɗauki tsagi guda ya bashi, kuma ya bashi duka. Wannan fifita juna kenan. Haka sahabbai suka yi, hakan nan mun koyi haƙuri. Yana daga cikin manya-manyan abinda Ramadana yake karantarwa, haƙuri. Mutum ya haƙura tun kafin sallan asubahi, ba zai ci ba, ba zai sha ba har rana ta faɗi. To wannan haƙurin yana da kyau mu ci gaba da gabatar da shi a kowane lokaci. Sa'annan ga kyautata ma juna. Kaga mutum yana da 'yan 500, ya ɗauki 200 ya bai ma wani, shi kuma yana tafiya sai ya je ya ce fane a gidansa. Kaga wannan, mu ci gaba da wannan ayyuka ne na alkhairi. Ga kuma ne santan sabo, wani za ka gan shi niga ne na gidi da wuya ka gan shi a masallaci, amma a lokacin Ramadan kullum ana sallah da shi. To ya yi ƙoƙari ya ci gaba da wannan aikin alkhairi. An gane ko? Mun koyi al'amura kaman sauraron wa'azuzzuka a wajen malamai. An gane ko? Mun koyi waɗannan al'amura sosai. Sa'annan kuma
dahin nasihu majunanmu sa'annan har al'amura na tattalin arziki kasuwancin mu mun ƙara bunƙasa shi a watan Ramadana duk waɗannan al'amura abubuwa ne masu kyau mu ci gaba sa'annan kuma mu ci gaba da samar da ainihin yanayi mai kyau yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali lokacin watan Ramadana lokaci ne da za ka ga ana zaune da juna lafiya ƴan ta'adda ma sun daina sun yi shiru to ya kamata duk wanda yayi wata azumin watan Ramadana ya zamana in akwai wani laifi da yake yi ya daina Allah ya taimake mu kai akwai ayyuka na alkhairi da dama wani ya canza abokansa da abokansa na banza ne ya ce kai bai kamata ba an gane wani ma yana zaune da wata yarinya ce ana gome Ramadana yace to yanzu ki koma gidanku ita kuma tana tsoron ta je gidan nasu an gane saboda ta dauki juna biyu karshe ta je ta zudda cikin ta dawo tana ihu kuma dana to kaga ire-iren waɗannan al'amura din ga su nan dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi abokai na kirki suna da matukan muhimmanci mun koyi al'amura da dama cikin watan Ramadana da ba za mu iya zana su ba Allah ya taimake mu Allah ya bamu dacewa ƴan uwa duk waɗannan abubuwa da malamai suke ce mana mu ci gaba da su mu ci gaba da gudanar da su mu ci gaba da tabbatuwa akan aikin alkhairin nan mu tuna fa shekaran da ta wuce za mu iya kirga mutane da yawa wanda mun yi watan Ramadana da su mun yi idin nan da su amma ba mu sake yin watan Ramadana da su ba wasu mun shigo Ramadanan ba su kawo idi ba ka gaya mun inda sun san cewa ba za su kawo war haka ba bara da duk wayannan ayyukan ba su ci gaba da su ba to mu muna da tabbas ne ba mu da tabbas Allah ya bamu dacewa brothers and sisters at least today is a great day we have to and drink and be happy with our families try as much as possible to try between us and make a very strong that relationship between us the way we learn it during Ramadan we have learned many things during Ramadan attending some preaches that are delivering by that is our imams then how to exercise patience many or all the people are fasting or were fasting they start fasting before Salatul Subh then they will not eat and drink and do anything till after what after Maghrib so we have to continue with all the lessons we learn during Ramadan we have learned many things many people we did Ramadan together with them last year but this year they are not together with us if they know that they cannot reach this time maybe they can even multiply the good doings they learn during the Ramadan these are our at least our khutba of today Allah ta'ala ya bamu dacewa an takaita wannan din dai saboda jama'a masha Allah to na'am masha Allah masha Allah Yawa. Assalamu alaikum. Lafiya karam. Alhamdulillah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Barakallah. Yawa. Ah.